rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau kuma za mu yi silent letters na ƙarshe. Number 1 idan muka da kwai P silent. P silent shine kamar inda kuka gani a nan na rubuta example nasu. Inda kuka ga P da kuma S da kuma Y to wannan P din cancel ɗinta ake, banda ita ake fara karanta, daga kan wannan ake karanta. Shine kalmar muke ce mata psychology. Psychology shi ma nan tunda hakan dai take zai zama mai psychopath. Psychopath sai nan shi ma zai zama mai psychologist. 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 Kada ku manta PSY to P is silent ta farkon nan zai tashi daga kan psychology, psychopath, psychologist. Sai kuma wannan shine mai dan bayanin tsayi. Wannan shi duk idan kuka ga ƙarshen leta ya kasance guda biyu, a ƙarshen kalma ya kasance babban baki ne guda biyu, kamar nan M da B, nan M da B, nan kuma D da T. To a nan kuma in dai kuka ga wannan double manyan baƙin guda biyu to means na ƙarshe ba a furta shi, kamar nan ba zai yi ka ce bomb ba, sai dai ka ce bomb kawai, bomb. Wannan dai bomb wanda ake tashi, bomb kawai iya M din silent sound din furcin zai tsaya. Shi ma nan zai kasance mai limb ba sai ka faɗi V din ba. Sai shi ma nan idan kuma shi wannan power T shine ita T ba a kyale ta, to ya kasance letters din da take bayan T din ita za a mai silent, kamar nan doubt, dan sai doubt. Wannan D din silent ce. In dai kuka ga da manyan baki dai anan ita ma sun jere haka, in dai T ce a ƙarshe to T din zaka faɗe ta, to wannan harafin na bayan T din shi zai kasance silent, ya zama doubt. Nan ma kuma gashi nan P ce ta zo a bayan T din, to don haka ita ma P din is silent, sai zama received, don sai received, no received. Sai nan ma N gashi nan ma na ce dama in dai double letters suka zo guda biyu manyan baki to gashi nan shi ma nan don sai dam ne, sai dai ka ce mai dam kawai, ya M din zai tsaya dam. To duka haka words din suke. Idan ko ka fahimci wannan shi ma za ku kasance ba ku da rudani. Sai kuma silent T. Silent T wannan bangare ne na native speakers. Yayin da masu turancin masu yaran su suna magana za ku ga yawanci suna haɗe T wajen furcin wasu kalmomin. Kamar nan mu muke cewa listen, ba listen ba listen. Wannan T din an sheƙe ta, sai dai a dawo da wannan wasalin ya dawo nan zai zama mai listen, don sai listen haka take. To idan kuma waɗannan ya sai muke ce musu adverb, waɗannan adverb din masu TLY to T din is silent. In dai masu yaren turancin wato ƙasashen da suke turawan ne ba sa faɗan T din, in dai kuka ƙarshen kalma ta ƙare da TLY to T din haɗe ta suke, nan ba su ce confidently ba sai dai su ce confidently. Nan ma ba zai yi su ce appropriately ba, sai dai su kasance su ce appropriately, ba za ku faɗi T din ba, haɗe ta suke. Sai nan ma ba zai yi su ce apparently ba, sai dai su ce apparently, ba su ce apparently ba, dai apparently. To ku lura duk kalmar da take da TLY to wannan T din a wajen native speaking ba sa furta ta kawai. Ina fata mun fahimta, thank you.